Wata budurwa 'yar kimanin shekara 18 ta samu cikin shege a wurin kallon 'yan fim. Idan dai kuna iya tunawa za ku tuna cewa duk lokacin da ake ɗaukar fim a cikin unguwanni za ka ga 'yan mata da ƙananan yara sun zo suna kallon yadda 'yan fim ɗin ke gudanar da aikinsu. To ita wannan budurwar ibtila'in samun cikin shege ya same ta ne a sanadiyar zuwa kallon 'yan fim. Dokuman na shirin labari na ya yi ƙarin haske dangane da wannan lamarin, muna ɗauki da ƙarin bayani duk a cikin wannan bidiyon. To jama'a barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don cigaba da samun shirye-shiryenmu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Wata budurwa 'yar kimanin shekara 18 ta kabitis da cikin shege a yayin kallon 'yan fim. Budurwar dai wadda aka nemi a sakaye sunansa da kuma fuskarta ta zo wurin kallon 'yan fim ne a lokacin da ake ɗaukar fim, abin ya bata shawa har ta nemi wasu ɓata gari da ke biyar 'yan fim suna kiran kansu a ma'aikatan fim da cewa ya za a yi ta shiga cikin harkar fim. Ɓata garin dai sun yi fataucin ta zuwa wurin da suka bukata, inda kowanne daga cikinsu ya mata fyaɗe, kasancewar za ta sadaukar da kanta ne domin a saka ta fim. Budurwar dai ta ba su jikinta ne ba don komi ba sai don su saka ta fim, inda ta aminta da su aiwatar da duk abin da suke so a kanta in dai har za ta shiga fim. Amma fa daga bisani ta gano cewa tana ɗauke da juna biyu wanda ya tsorata ta, abin da kaɗan har Allah ya sa aka gabatar da ita da Lukuman na cikin shirin labari na mai karɓa sunan Lukuman, shi kuma ya tausaya mata ya mata abin da ya dace. Lukuman dai ya yi iya ƙoƙari ne dangane da wannan matsalar, yanzu haka ma ya bayyana ma 'yan jarida cewa babu abin takaici da haushi da yake tunawa a cikin harkar fim tamkar wannan yarinyar da ya tausaya ma. Don haka ake kira ga 'yan mata masu sha'awar shiga fim da tabbatar sun san wane ne jigon su kafin su je wurin harkar fim, domin akwai 'yan black market. Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don cigaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lafiya.